Littafin 'Yar Miloniya kashi na 2. Bayan Yasir ya ji wannan bakar magana da Salma ta gaya masa, bai san sanda hannunsa ya kashe waya ba. A firgice ya kalli mamansa take cewa me ya faru ɗana? Yake cewa haba mama babu komai, wallahi kawai ina tunanin abin duniya ne. Maman Yasir ta kalle shi ta ce to ɗana kai maza ka ci abincin nan saboda kaga lokaci yana ƙure maka, ka san kana da abubuwa da yawa a gabanka. Ya ce to mamana. Sai dai wani gudu ba hanzari ba mama, wannan abincin da kika sanya min yayi min yawa. Ta ce haba ɗana za ka cinye mana, kai dai kawai ka sa a ranka kuma ka ci cikin kwanciyar hankali. Yasir ya yi murmushi cikin nutsuwa da walwala, ya kalli mamansa yake maganar zuci, ya ce mamana kenan, ai dama na san ki, duk lokacin da na ce ki sanya min abinci sai ki sa min wanda ya min yawa, idan na ce ya min yawa sai ki ce ni haƙuri zan cinye shi ne, kuma cikin wani ikon Allah da zarar na fara cin abincin sai na ga na cinye. Kai, to ban san me sirrin a cikin hakan ba, ko soyayyar ɗa da uwa ce ko kuma dai ya dai abin da ban sani ba. Wallahi irin wannan shagwabawa da mamana kike mun shi yasa kawai nake tsoron ranar da za a ce gashi mun rabu. Shi yasa a kowane lokaci nake tunani cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ba zan taɓa ɗauko wata mace wacce ta kasance a matsayin budurwata ko har ta kai da na aure ta ba. Dalili na yin wannan magana shine ba na so na ɗauko macen da za ta zo ta gaje abubuwan da suke hannuna da hana ni wa mamana wasu abubuwa na alkhairi. Kana ina gudun na ɗauko mace ta zo ta ringa tayewa da mamana hankali. Wannan dalili yasa ba na son kusantar 'yan mata. Dalili na kenan. Babbar bukatata a wannan duniya shine kafin Allah ya kawo ranar mutuwata, ni da mamana ba a san gawar fari ba, to amma ina fata Allah ya taimake ni na yi wa mamana wasu abubuwa kamar guda 5 kafin ranar mutuwata. Bukatata ta farko shine Allah ya taimake ni ya bani wani kuɗi wanda na samu da gumina, halaliya ta ce na biya wa mamana ta ziyarci garin manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙasa mai tsarki mai daraja. Bukatata ta biyu shine Allah ya taimake ni ya rufa min asirin da zan gina wa mamana wani katafaren gida wanda sai an sa shi a lissafi a cikin gidaje. Bukatata ta uku shine Allah ya kuma taimako na ci gaba da ɗaukewa mamana nauyin da ke kanta da kuma ƙannena har zuwa ranar da zan mutu. Bukatata ta 4 shine na samu wata kyakkyawar budurwa, 'yar manya, 'yar asali, 'yar mutanen kirki, mai hankali, mai ilimin addini, na samu na aure ta domin ta dinga mayewa mamana gurbina a yayin da bana nan. Bukatata ta 5 shine har zuwa ranar mutuwata kar na ɓatawa mamana rai. Wannan duk nazarin da nake ta yi ne a cikin zuciyata. Mamana sai kallona take, kawai take cewa kai ɗana ya aka yi ne, me ya faru? Na ga kayi jigum har yanzu ka kasa cin abincin, anya yau lafiya kuwa kake? Ban san yayin da na girgiza ba, na ce kai mamana bari dai kawai, wallahi kawai tunanin duniya ne, amma insha Allah komai ya zo ƙarshe. Bayan haka ke da wuya na ɗau wannan cokalin abinci na yi haka zan kai bakina, kawai sai na ji mamana ta ce ɗana ina wayanka, ka ga wayana ba caji, ba ni zan kira maman Bilal. Ban san sanda na ɗago kaina da sauri ba, na bubbuɗe ido na ce kai mama wannan wayar taki jiya nan fa aka yi mata caji, wai har ta ƙare? Kan bala'i, in dai haka ne to gaskiya sai an canja wayan nan. Mamana ta yi murmushi ta ce ɗana kenan, ai tintini faɗa maka ne ban ba, amma wannan wayar tawa kullum sai an mata caji. Haba mama, yanzu ya za a yi a ce wannan wayar tintin tana haka amma baki taɓa gaya min ba, ni kuma ban taɓa tambayar ki akan wasu lokutan na kira ba ta shigowa ba.
cewa take ɗana ka bari na lallaɓa da ita a haka saboda na san abubuwan da suke gabanka suna da yawa, in muka ce za mu tsaya daka ta wannan to ba za a yi wasu abubuwan ba. Haka ne mama, amma kuma yana da kyau a ce kin faɗa min saboda waya tana da matuƙar muhimmanci a wannan lokaci. Ɗana kenan, kar ka damu, ni dai yanzu ba ni wayan taka, zan samu in kira maman Bilal saboda akwai wata muhimmiyar magana da nake so za mu yi da ita. Na sa hannu a cikin aljihuna na ɗauko wayata, ina kunna ta sai na miƙa mamana na ce to gata. Kafin ka ce me, mamana tana cikin sa namban maman Bilal domin ta kira ta, kawai sai ga kira da baƙuwan namba ya faɗo. Wayyo, matsalar wayanka kenan ɗana, a duk lokacin da mutum ya karɓa domin ya yi wani uzuri nasa sai kaga wani kira ya faɗo mishi. Yanzu kana ji, karɓi wannan wayar taka, idan kuka gama magana sai in karɓa in kira ta. Mama kenan, yanzu kina gani dai cin abinci nake, abin da za a yi kawai ki ɗaga wannan wayar ko ma waye kawai sai ki ce mishi ina wani uzuri amma zan kira shi daga baya. To ɗana, amma dai zai fi a ce kai ka ɗaga da kanka sabida wannan dai baƙon namba ce, da a ce da sabon in ya so na ɗaga. Haba mama, kawai ki ɗaga, ni ban da damuwa da mutane. Kai jama'a, kai ko? Dama na san ka kamar kakanka haka kake, in ka faɗi magana ka faɗa kenan. Kai mama na, amma fa na ji daɗi sosai saboda irin wannan kyakkyawan zato haka, ai duk mutumin da aka ce yana da magana ɗaya babban mutum kenan. Kin gani, ni ma babban mutum ne. Maman Yasir dai ta ɗaga wayan take da wuya sai ga muryar Salma ta kutso. Kai dalla malam, ba za ka ba mai wayan ta ba? To masoya masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarinmu na 'yar miloniya episode 2 daga bakin nakuyo Abdallah da kuma marubucin littafi Autan Matasa. Yauwa, ga masu buƙatar sabo ci gaba sai ku ziyarce mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Autan Matasa TV. Ka yi subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu, comedies, video series, film da kuma sababbin waƙoƙi haka na zamani na nanaye. To muna godiya ga masu buƙatar kuma a WhatsApp ko kuma nambar waya kira haka dai ko WhatsApp sai ku tuntuɓe mu a wannan nambar waya 070 14 15 22 03 070 14 15 22 sai 03. Shikenan, nagode.